ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai dinga ba da digiri ga zakakuran malamai na da suke koyar da ilimi a duk faɗin ƙasa. Ya ko kalli wannan abun a matsayinku na wannan bangare? Wannan babban al'amari ne da zai zabarar da jama'a su rike amana da aka dora musu. Daman ai babban sakaci a abu ka sa mutum aiki kuma ka kauda kanka daga kanshi. Yin wannan zakulowar zai sa a ci gaba da saka ido. Kuma duk wanda ya san ana sa masa ido to zai kokari ya sauke amana da aka dora masa. Wannan abu ne mai kyau wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasa. Irin wannan muke so kuma ya nuna cewa shi shugaban ƙasa yana da kishin abin kuma yana so a gyara. Duk lokacin da mutum ya maka abu ka kalla ka yaba mishi ai ka kara mai kwarin gwiwa ko ubangijin da ya halice mu ai cewa yayi la in shakartum ko la azizannakum wala in kafartum li azabil shadid. Kaga ubangijin da ya halice ka fa kenan yace idan ka gode masa sai ya kara maka balantana dan adam. Idan har mutum yayi abin godiya ya kamata a gode mashi. To price the warrior is compulsory whether the warrior doesn't want. Ko da mutum baya so ka nuna masa cewa abin da ya daidai ne to ka kara mai kwarin gwiwa ya ci gaba da yake amana da yake kuma ya aiwatar da abin da ya san ana kallon sa, ya aiwatar da abin da ya dau alƙawarin zai yi akan ka'idar da ya dau alƙawari. Ganin cewa su jami'o'i suke ba da wannan digiri na girmamawa, baka ganin kalubale ne a bangare guda? Ba shugaban kasa bane me ba zai iya yi ba? Me jami'a ka taɓa yin jami'a ta yi haka kuma yanzu ya kirkiro abin sai a soke shi in ba mugunta ba? Ya zo da abu mai kyau irin su ba matsalar su kenan. To a ina za ka ce jin za a soke shi? Wata jami'a ce ta sukan ita take da haƙƙin ba da digiri ba ta bayar ba? Ka shugaban ƙasa ana magana shugaban ƙasa ake magana wata jami'a. Me suke mana a ƙasar? Ba su ya kamata su kirkiri wani abu ba su dinga yi tunda ba su yi ba Allah ya kawo wanda zai yi sai su soke shi. To bari mu saurara mu ji wani ya suka. Mu sai mu kasa so kasa ko wai abin da ya kamata su yi ne su ya kamata ma wannan abin tuntuna a ce suna yin sa wasu ya suka kashe kasan ma ba su bane duk kokarin ka sai su soke ka. To wannan abin da yazo da shi abu ne mai kyau kuma abu ne wanda zai bunkasa harkar ilimi kuma kowa zai ji daɗin sa kuma za a ƙara ɗaura ɗamara kowa ya sa ɗan ba ya sauke nauyin da aka ɗora mai domin zai san ana bibiyar sa ko da ba kyautar ba za ta zo kan digirin ba zai zo kan shi ba amma ya san ana bibiya abin kuma in yayi nagari zai gani a ƙwaryarsa. Wannan haka ko ubangijin da ya halicce ma ai yayi shari'a ko in kai abu mai kyau ka ga mai kyau in kai mara kyau ka ga mara kyau. Wannan abu haka yake duk lokacin da za a ce in an je an sa mutum da abin hukunta za a hukunta shi to kamata idan yayi abu na alheri kuma a kyautata masa. Wannan abu ne mai kyau kuma idan wani zai suka to shikenan mu mutanen Najeriya mu kasa kunnen mu ji ta yadda sukan zai zo. A ganin cewar jami'a ita ke da haƙƙu na cewar ta tantance ta jarrabawa sai har ta baya wa mutum wannan digiri. Ko ana magana shugaban ƙasa ake magana jami'a ne mutum ne suka je jami'a a Najeriya ko wanda suka zaɓi shugaban ƙasar nan sun gamsu da duk abin da yake daidai ne kuma suna tare da shugaban ƙasa sun gamsu da duk abin da shugaban ƙasa yake kuma mu ma mun gamsu duk abin da yake mun gamsu duk akan daidai yake kuma ya shiga ba. Wato kun yi murna da zuwan wannan ci gaba da ainihin mai girma shugaban ƙasa ce zai dinga ba da wannan digiri daga wake sa jami'o'in ne su gudana ba ya rufe su ba sai ya gama digirin ya bude ba shi kenan ba tun da yana da ƙarfi. Wannan shine karamin misali sai ya rufe makarantun in sai na rufe su sai na gaba ba da girin bude ba dai a nuna suke ba yi ne lokacin na rufe ku na yi ba shi kenan ba ko to balantana ma ko ba da yake wanda ya magana har gari na ne ƙasa ta ce haka na ga dama haka ne kuma da ai a gurin sai kamata a dinga samun irin wannan misalan ko su ne ya kamata su rika identify mutanen kirki a cikin gari su bibiyi ma harkar ilimi tun da ita harkar ilimi ita ce da harkar su ya kamata su dinga bibiyar ilimin tun daga tushe suna zakulo mutanen suna girma masu da digirin ai ba shugaban kasa bane ya kamata tunda daga firamare zuwa sakandare ake reno mutanen da su to jami'ar to sai su bi product din da ake kawo musu tun tushe su bi su ga me ya kamata su yi masa tun daga tushe da su suke wannan abin billahi la ilaha illa huwa da tun sun gyara kasar kuma yanzu in ya zo da abin arziki muka ji wasu sun soke shi to mu goyi mu jawakin mu shu ai mutanen kasa su suke daga kafa suke ba da dama wasu mutane suna abin da suka ga dama ka zo da abu mai kyau wani ya fita media ya ci zarafi saboda mutanen ba su da tarbiyya kuma ana kallon su kuma a kyale shi. Ga masu ilimi da kirkire wani zabararwa za ka yi musu dangane da a dinga yan rige-rige wajen samun wannan tagomashi na wannan digiri. To da ai ba sa yi amma inda yana irin wannan kaga sa yi ko tunda a ƙasan nan wani ci gaba gani an zo da shi na harkar kirkire daga jami'o'i abin ta kai wani ya zo ran nan na ji wata sanarwa wani na magana wai an samar da injin yin kilishi kai kaji wai kilishi a Najeriya kuma wanda yake wannan magana professor me kilishi baka ganin cewa wannan sabon ci gaba ne ya samu musamman wajen masu sana'ar harkar fawa to yanzu a ƙasan nan kilishi ne a gaban mu mutum ne suke cin kilishi ko ana magana harkar noma ka samu mana da injin da za a zo yau ya yi noma
ko a'a injin da zai kaza ko injin da zai kaza ko injin da zai kaza ko kuma ka ce a'a ka samar da injin wutar lantarki ko na kaza ko na kaza ko na za a zo a tashi a Najeriya ko kuma a'a ba yin kilishi ba ai ka je inda ake tumatiri ko a nan garin ka je ka gani inda suke tumatiri duk shekara zubar da shi ake saboda narkewa kenan lalacewa ba a sarrafa shi me zai hana su sa ido su gani yaya za a sarrafa wannan tumatir talaka su daina asara abin da suka noma amma saboda babu yanda za a yi dole sai wai wanda za a siya amfani da shi da sun samar da injin da za a misali a narkada wannan tumatiri a gyara shi an ce jami'a ce ya fi a ce an mana aikin kilishi an mana tunani an aikin kilishi wake cin kilishi ni ba na matsala yake ba na kuma na sun fi miliyan nawa wani ma bai in ka tambaye shi kilishi bai ma san shi ba. Kun yi dai murna da zuwan wannan ba da digiri da idan gwamnati tana ba da digiri na kawo ci gaba, idan gwamnati tana ba da digiri na kirkire idan gwamnati tana ba da digiri na wanda suka shuhura akan harkar su ta ilimi, wallahi Allah ya saka musu da alheri. Wannan abu ne wanda zai dabbaka harkar ilimi a ƙasar nan. Wannan abu ne wanda zai daga da yawa ko masu kokarin ai wasu danne su ake, amma idan tunda gwamnati ta bada irin wannan dama ana bibiya, Allah yana dagowa mutane suna shiga cikin harkokin, ana bibiya ana ganin me suke yi, kuma shugaban kasa yana bawa harkar gudunmawa. Ba abin da yafi wannan a Najeriya, gaggawar daga harkar ilimi. Wannan ba abin da yafi wannan gaggawar kai mu gacin da muke so mu kai, domin me har shugaban kasa da kansa ya iya sa a tracing a samu mutane, ana zakulo mutane ingantattu wanda suke samar da abubuwa na ci gaba a Najeriya, ana ba su da digiri. Ko me ya kamata a yi wannan? Akwai abin da ya fi wannan ne a duniya? Ko a karrama ka ba ƴaƴanka da jikokinka yau su ga wani certificate an ajiye shi cewa shugaban kasa ne shekara kaza ya baka certificate akan kai mutumin arziki ne, ka zo da abin da mutane za su ci gaba. Ka je ka rika a gidanka kawai ya harka ba duniya wani abin alfahari ne a zuciya, ba sai an baka wani abu. Muna godiya Alhaji Rufai Muktar Danmaji da ka bamu wannan lokaci muka tattauna da kai a daidai wannan gaba. Alhamdulillah, ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sa talakawa Najeriya su gane su hau kan sai. Allah ka ba mu talakawa na gari. Daman shugabanni shiryayyu ne, zaben su muka yi saboda mun san sun fi kowa a cikin jama'a, muka zabo su muka ce su za su shugabance mu. Talakawan ne da matsala. Allah ka ba mu talakawa na gari.